Maraba da zuwa tashar Zazzafa TV interview. Ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar kararrawa. Mun gode. ADA Umar Hashim ne ya ce in tambaye ku su waye munafikai a wannan ma'aikatar. Iyakacin mu da muke cikin gurin nan. Umar Hashim to kai kaji. Lalle. To ina tsofaffin masu laifin cikin ku. To wannan a baya ne. To amma ba suna da laifi ba. Laifukan duka sun goyi. Amma kai MD ba aka tashi ka ba da shawara ba. Dai zan ba da shawara. Duk yakin da zamu yi ya zama irin wancan. Ya kamata a ce mun canza salon yaki ne. Umar Hashim wancan karan shi ya cece ku. TA ke zaki tashi ki magana. Ranke daɗe ya maganan Umar Hashim wanda shine ya fito da mu daga cikin matsalan da muke ciki. Ba ta amsa mana ya ku shiru kuna kallanta. Za mu cika mai dukkan alƙawarrukan da muka ɗauka. Na kowa wai da gaske ne za ku cika mai alƙawarin shi? Gaskiya ne. Ranka shi dadi. Ranka ya dadi. Ne ba fa da kai nake ba ka dakata. Ranka ya dade. Akwai da yawan mutane wanda rarrashi ko tausasawa ba zai sa su fahimci gaskiya ba bare su bi. Umar Hashim zaka iya bata amsa. Inda ko haka ne da mun gani tun daga magabatan mu. Kinga. Yanda manzon Allah ya zama mai afuwa da rangumi. To kin fahimta? Na fahimta. Masha Allah, na gode. Kuma ba za mu taɓa haɗa hanya da muke mu ba. To waye makiyin naku? Umar Hashim. Wai me haka ne wai? Kar kai magana. Menene tsakaninku da Umar Hashim? Tsakaninmu da shi gaba ce dawwamammiya muddin bai duka umarninmu ba. Nafisa ya kamata ki gamsar da wannan baiwar Allah. Ke fa kika ce yayi mana rana. Saboda ba daban shi ba, da tuni mai girma Mutawalla ya gano halin da muke ciki. Dole sai na buɗe baki na baka hakuri tuko zaka san abin da ya kawo ni? Ka ji Umar Hashim kenan ba za ta ma biyayya ba. To idan ba haka ba ki zaman ki ba sai kin zo ba.